Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki rike maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba-lumba ce wutar kai-kai. Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.
Salamu alaikum Ruki. Ina wani shugaba? Ina gajiya? Ya gajiya aiki. To madalla yaya. Wallahi tuntuni na riga na sauka. A kana? Eh. To lallai ya tabbatar cewa ki tabbatar cewa kin shiga kanan. Ki tabbatar kin shiga dan na san dole. Ya kina cikin kanan ma? To alhamdulillah. Yanzu daman abin da nake son na ce maki shine maganan kudin hannuna sun kare. To shawaran kawai da zan baki shine na ki sai da wannan rabin gidan kidin nan mana ki tura man da kuɗi. Ga mata din na gana hada zan kawo maki shagon daya. Gida? A'a ba hauka ne kuma na sai da gida? Ai ba zan sai da gida ba. Ta Kanawa akwai kuɗin adashe na kuma sannan akwai kuɗin ɗaki ma da bata biya ba. Ai gwara in karɓi kuɗin hannunta sannan kuma ina da gona ta a ƙauye sai in je in siyar. A'a ki ce dawa za ta yi nama. Dan Allah ki ƙoƙari diyin da za a tura kuɗin nan. Saboda yanzu ma ni suke jira, din za su yi wannan shagon ɗaya zan kawo maki. Babu damuwa nan da an jima kaɗan yanzu nan kina gama waya da ke zan kira ta Kanawa. In kira ta in gaya yanzu nan. A'a kuma dai ki bari mana ba sai an ji abin da aka samu ba ko 100 ko 200 duk wanda ya samu zaki iya samu gani in Allah. Du zan hadda wanda in kika ɗebo su kin ga sai kun kwana ai sai ku kwana a hotel. Ki sai musu abinci mai kyau su tabbatar da cewa inda za su je ba na wasa bane. Insha Allah kakki damu. Aiki ke ma kin sani tunda kina tare da ni aikin gama komai. To yawwa to shikenan yanzu zan kira ta Kanawa. Duk abin da ya samu zaki gani. To shikenan nagode sai an jima. Maimakon ki rike maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar lamari kira wannan ƴar banza. Allah ya sa wallahi akan kuɗin nan zamu iya samun matsala da ita. Yanda na saka burin nan. Yawwa, ta Kanawa. Ina gajiya, ke kuma ina kika shiga? Da Allah dan Annabi kuɗin adashe na. Da kuɗin hayar ɗakin nan tun da kika tafi kin yi shiru. Kin tafi kamar an aiki bawa garinsu? Yawwa, to dan Allah ki tattaro kuɗin nan akwai amfani ya taso na musamman. Yawwa. Yanzu za a iya samun su zuwa yamma? Au. To da ban kira ki fafa, da kin haɗa kuɗin ajiyewa kika yi da ban kira ki ba shikenan ba za a ban kuɗin ba kenan. To shikenan, nagode. Yawwa to shikenan. Alhamdulillah. Kai, wannan kuma ta yi bacci. Tana tukowa sai ki ba. Wani dalili ne zai sa ka kirawo ni har nan gurin ka san ga yanayin yadda rayuwa take mu zo nan me dalilin? Wai ke ne ya sa ne Riza ina gaya miki duk lokacin da na kira ki sai ki ga mun tambaya sai kuma a lokacin guda. Yanzu ba wannan ba menene makasudin kirana nan?
abin da yasa na kira waki muka zo nan saboda nan kin gaba mai ankarewa din wannan kayan bikin nan ne, kayan da zaki saki je wajen dinar bikin nan ne. Kakki manta idan kika sa wannan kayan ki shiga ta mutunci yadda kowa ya ganki kawai ana kallon ki ma za a tsorata kawai za a dauka kamar uwar bikin ci. Wannan yana nufin cewar idan nayi wannan shigar zan samu damar shiga gurin wannan gagarumin bikin kai tsaye har in cimma manufa. Sai zai ki na bunni har da na kauye. Kar ka damu in dai haka ne baka da matsala. Lallai yau na tabbatar ni ce kaddarar Najeriya. A hannu na kaddarar. Maimakon ki rike maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba-lumba ce wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya. Lafiya? Me haka? A zauna kika zubi kira nake. Ki ce dai bari in je yarinyar nan da yake faruwa ne tunanin me kike ta yi haka? Wallahi ina ban ji ke gani. Wallahi ina son ga miki ne akwai wani gagarumin biki da za a yi. To shi ne na shiga biki. Wani gagarumin biki kina ta tunani to wani abin zaki musu? Da kika zauna yake ta faman tunani akan bikin? A'a umma, kawai gani nake kaman ba za ki bar ni na je ba ne. Wanda abin Nadiya kawai shine damuwa? Kawai kina tunanin kamar ko ba zan baki ba? A'a ni ba zan hana ki zuwa biki ba. Kawai dai ni abin da bana so a je a ɓata lokaci. Yawwa a je a zauna wajen bikin nan a kai daren nan. Kin ga ba daɗi a matsayinka na ya mace ko? Gaskiya. fresh kwana biyu ƙawata. Wallahi, ke ma ai gashi nan duk kun canza. Kuna nan. Bari ke dai wallahi. Wallahi ki bari kawai. Ban gaya miki ba. Akwai wani gangarumin birthday da za a yi. Birthday? Hey! Ashe za mu tashi. Ai ko ina da labarin wannan birthday. Dan Allah. Wallahi ina da labarin. Ashe ke ma ki ce labarin ya zo miki. Gaskiya ina da. Ai ko za a yi bura uba a gurin nan an haɗa manyan mata. Dan Allah. Wallahi an haɗa manyan mata za mu je filin. Ai a lokacin za mu baje kolin mu gaya. Kawata. Allah dai ya kai mu lokaci. Ki ce mu shirya mu. Kai sosai ma. Za mu je mu. Ai muna tashi daga nan yanzu can Zallah. A sosai ma. Wallahi ai ga ni gurin nan. An haɗa mutane. Kin ga gayu ne a wajen nan. Barki sai ma ki halin nan ba a ba. Barke dai wallahi. Bar mu dan taba wannan din ko? Oke to ku shafe mu. Wani abu ne wallahi ya ɗaga min hankali. Saboda na karɓo aiki ne wuya. To, kwantar da hankalinki zaki ki nutsu, saboda kin san harkokin sai a hankali. Kin gane me nake nufi? Gaskiya. Abubuwa ne sai da To hajiya. Albashirinki yau burina zai cika. Ke dai bari na je na ji bata in ya so sai na zo na faɗa. Na zo. Ai ko za a tara manyan mata a birthday din. Dan Allah. Kin ga zuƙa mata. Salamu alaikum. Wanka iya wanka. Salamu alaikum. Amu alaikum salam sannu yawa. Kamar naji kuna maganar biki ko? Wallahi. Ashe kina jiyowa ina kuke a zaune. Babba manya aka tara ke baki gansu ba. Gagarumin birthday. Ku ce za a tara manyan mata a wajen. Nan za a yi tilin fa iya tilin. Ai muna can. Wallahi in gaya nake muna can ai za a yi bura uba kamar ba gobe. Ya amu wa alaikum salam sannu. Naji kuna wani maganar biki ne. Biki kai.
ai wani birthday ne aka shirya ke baki gani ba, an tara mutane, manyan mutane sun halarci gurin. Ce dai na koma gida na je ne sha wanka. Ai kuwa za a sha wanka, ki sha wanka a ketare ne mu zo mu zauna. Kake da mu. Za mu je. Sheguri na zai. Wallahi. Bari mu Yanzu dai ku tashi ku je ku shirya kar a bar mu a baya. Bari mu tashi kawata. Ake a shirye ma kike ko? Sai mu wuce. Mazari ta ce dai tuntuni bari mu wuce. Bari ne sauri ne je na samu. Wai ku Hajiya, ba kya tunanin Sailuba za ta samu matsala wurin nemo Nadiya? Na yadda da ita na san ta. Ya isa. Buri da zai cika ki. Hajiya ba ke ake kira a waya ba? Kin ga ƴar hala ita ce ma ta kira. Halo, Sailuba. Halo, Hajiya. Na san ba kya so na kira miki wannan kalmar da matsala. Ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, kuma ba na fata in san ta. Ki kula. Hajiya, yanzu na ji mata suna maganar biki, kuma wannan biki da kike faɗa, atamfar da ke jikin matan ankon, to ita ce atamfar bikin. Ki kula, matan da ke gurin nan, kalar atamfar da take jikinsu, ita ce ankon. Ki shiga ciki ki saje da su. Insha Allahu, wannan atamfar jikin nasu duk yadda za a yi zan saje da su, zan dosu wannan gurin nan. In Allah ya da ni za a dama. Idan ma kuɗin da na baki bai ishe ki ba, to zan ƙara turo miki da wasu. Duk inda abin nan yake a nemo shi. To shi kenan Hajiya, sai na ji saƙonki, na gode. A karki damu, ba wani matsala. Maimakon ki rike maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba ce wutar ƙaiƙai Nadiya. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Nadiya. Na'am. Daga ina yake haka? Nadiya. Yanzu shikenan Nadiya, wato hakkin kai matsayin da kawai idan kika so fita sai dai ki sa kanki ki ficewarki, kawai sai dai in shafa an gaba kenan. Fit kawai idan tafiya ta kama ki kawai sai dai ki kara gaba, ni shikenan na tashi a banza, ba za ki gaya min za ki fita ko ga inda za ki je ba. Wannan tsarin yayi kenan. Wai me yake damun ki ne? Gaskiya ne Umma, ke haƙuri. Wallahi fitan ne ya kama na gaggawa, shi yasa na fita. Na je sayan kayan da zan sa a wannan bikin da na gaya miki nan. Shine na je saya, kuma Umma kin san wannan harkan da na fara aikin nan sai kana yi kana dan cancanjawa, ana ganin ka face face. Haka ne, hakan yayi, amma ki rika kiyayewa. Yauwa ba sai dai kawai in duba in shafa an gaba nan ba. Hankali na baya kwanciya idan na ga ban ganki a kusa da ni ba. Hakan yayi. Allah ya ƙara rufe asiri. Umma ko za ki ga kayan? A'a ba sai na gani ba. Tunda dai kin siyo sun yi miki shikenan babu matsala. Shikenan Umma, tashi lafiya. Maimakon ki rike maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba ce wutar ƙaiƙai. Alo babban yaya. Na riga na tsara mata komai, na bata kayan nan na bikin. A'a, babban yaya tsaya ka ji. Ba za a taɓa samun wata matsala ba, komai na riga na tsara mata, kuma na ga ita kanta Reza fitacciya ce sosai, ƙwaƙwalwarta tana ja babban yaya. Har tsoronta nake ji ba, kaga yadda take kasafta ayyuka. Lilo na soyayya mun hau mun shirya.
maimakon ki rike maraicinki amma kin koma shigar burtu mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba ce wutar kai Nadiya. Nadiya